Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. So mai sauraro yanzu nan rigima ta ɓarke a kudu akan kashe wannan mata mai suna Harira da 'ya'yanta guda 3. Wannan ƙungiya mai suna IPOB da ta yi gangamin kashe wannan mata musulma kuma bahaushiya da take zaune a cikin garin Owerri. A yayin da kuma sun yi gangami ne na kashe ta a matsayin ita musulma ce, su kuma ba Kiristan ne ba musulmai ba ne. An kashe wannan baiwar Allah mai suna Deborah Samuel ta garin Sokoto wacce ta yi ɓatanci ga manzo fiyayyen halitta. To wannan yana ɗaya daga cikin dalilin da ya sa arna na ƙungiyar IPOB suka yi gangamin kashe wannan mata mai suna Harira da ke garin Owerri. Da 'ya'yanta guda 3 duk suka kashe ta kuma suka yanka cikinta suka fito da jaririn da yake cikin cikinta. To wannan rikici kuma in dai aka ce a haka za a tafi da shi ƙasar Najeriya ba za ta taɓa zama lafiya ba. Saboda wannan abun da suke yi ya shiga faɗan ƙabilanci kuma a maimakon wannan babban laifin nasu ne da suke aikatawa. To ɗan jirayo mu kaɗan domin samun cikakken wannan bidiyo a tashan nan. Kar ka manta da dangwala mana subscribing kana ka danna mana alamar ƙararrawa a wannan tasha tamu mai suna Arewa TV Star. Saboda wannan tasha tana kawo ma daɗaɗɗen labarai kuma zafafa kuma a kan lokaci da zarar mun ɗora. Wannan mata da aka kashe mai suna Harira, mijinta ya koka da kashe mai wannan mata tasa da aka yi a wannan gari. Ya ce suna zaune da wannan mata tashi ne a kudu har matsayin shekara 8 a wannan gari. A nan suka haifi 'ya'yansu 3 kuma shi aiki ne ya kai sa wannan gari. Amma wannan ƙungiya ta IPOB ta yi yunƙuri ta ga ta raba shi da iyalinsa, a yayin da sun kai farmakin ko da a ce shi suka samu shi ma sai sun kashe sa. To Allah ya tsare wannan masifa da take faruwa a ƙasar nan kuma ya ƙara kiyaye addinin musulunci da musulmai. Mun gode sosai da sosai da ziyartar wannan tasha tamu.